Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A bidiyon mu ne kamar yadda kuke gani, mun zo muku da sabuwar fassara wanda kamfanin Sultan suka fassara. Wannan sabon fim ne mai suna Jagayya. Fim ne wanda kamfanin Sultan suka fassara kuma fim ne mai matukar kyau. Don haka wannan fim ne wanda mun kawo shi kyauta ne ba tare da ka biya ko sisi ba. Don haka duk mai buƙatar ya sauke wannan fim ya yi haƙuri ya biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshen sa. Kamar yadda muka saba akwai link ɗin wannan bidiyo a description, sannan akwai makullin sirri a cikin wannan bidiyo wato password. Akwai lambobi ɗaya bayan ɗaya da za ku ga suna wucewa. Wayannan lambobi guda 6 ne. Kamar yadda muka saba kuma kamar yadda muke yin bayani a bidiyos ɗinmu na baya da suka gabata. Na haka duk wanda ya saba kallon bidiyoyi irin na wannan channel tamu mai albarka ta AlgaitaFilms, na san da cewa ya san yadda ake sauke Indian Hausa a cikin YouTube channel ɗinmu mai albarka ta AlgaitaFilms. Na haka kamar yadda muka saba akwai link a description wanda kana danna shi zai nuna ma inda zaka sa wannan makullin sirrin. Na haka sai ka natsu ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, domin kuwa a ta nan ne zaka samu wannan makullin sirri wanda muke bayani a ciki. Za ku ga lambobi ɗaya bayan ɗaya suna wucewa. Kafin nan kamar yadda muka yi muku bayani, muna da tsari na VIP wanda a ciki ne muke sa sabbin fina-finai. Kamar yadda kuke gani wa'annan sabbin bidiyos ne kuma bidiyos ne masu kyau wanda suka riga da suka fito a cikin wannan tsari namu na VIP. Muna sa sababbin fina-finai da zarar sun fito tare da duk wasu bidiyos da aka riga da aka fassara na baya, duk za ku same su a cikin wannan group namu na VIP. Kasancewar mun daɗe muna zuba sababbin bidiyos da kuma tsofaffi wa'inda aka riga da aka fassara. Na haka wannan dama ce ta musamman, duk mai buƙatar ya rinƙa samun Indian Hausa sabuwar fassara kuma da fassarori wa'inda aka riga da aka yi a baya. Wannan dama ce ta musamman, duk mai buƙatar samun Indian Hausan mu ya yi mana magana ta lambar mu ta WhatsApp wacce muka ajiye a kan screen da kuma wacce muka ajiye a description. Idan kana buƙatar shiga wannan tsari namu na VIP, tsari ne mai matuƙar sauƙi, muna yin ragi sannan muna yin arha sosai da sosai a cikin shi. Na haka duk mai buƙatar shiga wannan tsari kai tsaye ya ɗauki lambar mu ta WhatsApp ya yi mana magana. Kamar yadda kuke gani wayannan duk bidiyos ne wa'inda suka riga da suka fito a cikin wannan tsari namu na VIP. Na haka group ne mai matuƙar kyau, duk mai buƙatar shiga ya ɗauki lambar mu ta WhatsApp ya yi mana magana. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka je ka yi subscribing ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ka rinƙa samun sabbin bidiyos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora. Kamar yadda muka yi muku bayani akwai makullin sirri a cikin wannan bidiyo. Don haka za ku ga lambobi ɗaya bayan ɗaya suna wucewa. Wayannan su ne makullin sirrin, su za ku rubuta ko kuma ku samu ku haddace su, wanda a ƙarshen wannan bidiyo idan ka danna link wanda yake a description kai tsaye zai nuna maka inda za ka sauke wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da mu. Sannan kamar yadda muke muku bayani, duk mai buƙatar shiga wannan tsari namu na VIP wanda a ciki ne za ka rinƙa samun duk wasu sabbin fina-finai mu, ka yi mana magana ta lambar mu ta WhatsApp, mu kuma za mu gaya ma yadda tsarin yake da kuma yadda za a shigar da kai. Tsari ne mai matuƙar kyau wanda za ka rinƙa samun duk wani sabon bidiyo a duk inda ya fito. Sannan kamar yadda kuke gani bugu da ƙari duk wani sabon Indian Hausa wanda ya riga da ya fito sai mun ɗauke shi mun kai shi cikin wannan group na VIP ya kwana kusan 2 ko 3, wani ma sai ya yi sati ɗaya sannan muke ɗauko shi mu kawo cikin YouTube. Da haka duk wani bidiyo da za ku ga mun kawo muku a cikin YouTube ba wai yana nufin lallai sabo ne yau ɗin nan ko gobe aka fassara shi ba. Fim ne wanda sai ya kwana 2, domin kuwa lallai sai waɗanda suke a cikin wannan group na VIP sun riga da sun fara ganin wannan bidiyo sannan muke iya ɗauko shi mu kawo cikin YouTube. Muna fatan kun fahimci bayaninmu da kuma abin da muke nufi. Abin da dai muke nufi a nan shine duk wanda yake a wannan tsari na VIP to wanda zai rinƙa samun duk wani fina-finai na Indian Hausan mu ne sababbi da zarar sun fito, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda za ku rinƙa samun duk wasu sabbin bidiyos ɗin mu da zarar sun fito ba wai sai ka jira ba ko sai ka je kana yin sacin a YouTube ko tambayar wani. Wannan hanya ce ta musamman. Idan kana harkar tura fina-finai ne za ka iya tura mutanenka ko in ce kwastomomi abokan kasuwancinka sababbin fina-finai da zarar sun fito. Kada dai in cika ku da surutu, wayannan duk bidiyos ɗin da kuke gani gaba ɗaya bidiyo ne wa'inda suke a cikin wannan group namu na VIP. Na haka duk mai buƙatar shiga ƙofa a buɗe take. Idan kana buƙatar ka shiga wannan tsari namu na VIP za mu gaya ma yadda tsarin yake, za kuma mu saka ka insha Allahu. Mun gode da kasancewa da mu. Kada dai ku manta akwai makullin sirri a cikin wannan bidiyo. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka danna mana alamar like. Ga mai buƙata ta tambaya ko ƙarin bayani za ka iya yi mana magana a lambar mu ta WhatsApp wacce muka aje. Mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.